Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan yanda kowa ya tashi Allah ya sa mu wani lafiya. Ina ma abota kallon fina-finan mu musamman Izzar So fatan alkhairi. Kuma ina so in shaida muku cewa yau ba za mu samu kawo muku Izzar So ba sakamakon wasu yan matsaloli da muka samu, amma insha Allah zuwa Laraba za mu kawo muku shi a tashar mu ta Bakori TV domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Muna ba da wannan haƙuri ne saboda ɗan matsala da muka samu. Allah da yau za mu kawo shi ba sai ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma ku ci gaba da haƙuri da mu, domin komai na rayuwa kun san ɗan haƙuri ne. Fasbir sabaran jamila inna Allaha ma'as sabirin, haka Allah ya ce. Saboda haka muna ba ku haƙuri har zuwa ranar Laraban Allah da karfe 8 za mu kawo muku shi a tashar mu ta Bakori TV. Ina ƙara godiya da bibiya da commenting da kuke mana. Ku ci gaba da subscribing din Bakori TV mai adadin subscriber 560 da wani abu, domin ci gaba da kallon Izzar So a cikin Bakori TV. Nagode.